To wallahi ni yanzu na gaji. Gaskiya magana nan ne Najeriya. Najeriya kenan. Wallahi ni ba zan koma kauyen nan kuma ba. Ni wallahi sai na ga Dangote. Wallahi ni ba zan koma. To ki san mura. Mai shago ma. Ga wani mai shago mu je mu tambaye shi. In yana da in makaron na Dangote. Makaroni? Eh. Makaroni da abin. Ah wallahi da makaroni nan je ma. Wallahi taliya zan ce na Dangote. To mu je mana. Assalamu alaikum. Kana da abin ga ya sunan shi spaghetti na Dangote babu me wan ciki kake da shi amma muna so akwai indomie Dangote babu indomie wallahi babu indomie Dangote akwai omo Dangote babu eh kai ma za ka cutar da mu fa ba cutar ne ba flour Dangote fa mun fito daga ni na zo daga Mali muke mun zo Najeriya za mu sai kayan Dangote kai ma kana ta dinga ce muna wai babu kai wayanne suna kallon mu kallon su can okay ai suna so su shiga comedy nan ne a yanzu ba magana ka ba mu abin a coke su a tunanin su irin comedy muke su ba su san da gaske muke yi ba a da gaske ba su san daga kauye muke a kaka rufe ka ba da dan Allah ka ba mu akwai coke yunwa muke ji don Allah sai maga muna sai talen Dangote kai dan Allah dan annabi anya kuwa guda biyu ai in ka ba mu talen Dangote sai kaga annabi wallahi ko eh corona virus kun ba za ka ganta ba eh saboda mutanen suka ci talen Dangote maganin corona kalle wata can wurin maganin corona virus ne maganin corona virus ke duk wanda ba da lafiya Dangote maganin ga wata mota kai wannan mota ce kuwa kin gata kuwa ba mu ko mai shago a taimaka muna guda biyu to ga wata kalle wani abu kalle wani madubi a jikin wata eh mana madubi ne ko menene ko makauniya ce ni kam mutane ba su sani ba duk wanda ya ci gatan makauniya ce ko me ce ce duk wanda ya ci ya sunan shi Taliyan Dangote Allah zai tsare shi da corona virus corona virus yana cin mutane yana lalata mutane yana kashe mutane Allah ka tsare mu da corona virus amin kai kawata birnin nan fa yayi kyau fa wallahi ni ba zan koma kauye ba kin ga wani yana hararan mu wallahi ni ba zan koma ga yake an kala kin ga shi ko kai ba zan koma kauye ba kalla wani abu kaman jirgi yana tohowa kai ka tara min nesta guda biyu jirgi ne mu eh jirgi oh Dangote Dangote kala Dangote kala Dangote Dangote sai mun ga Dangote yayi hon yayi hon ga yi can ga ce tohowa Dangote dan Allah ka tafi me shagon na zai tafi ba wani mutumi ne Allah ya turo mana shi ko menene Allah ne ya turo mana Dangote